Kan kwara daya idan kai linkin din shi a cikin wannan website din zaka iya samun daga 3,000 har zuwa 5,000 a kullun a cikin wannan website din. Wanda insha Allah zan muna bayani yadda mu fahimci da mu aiki da shi mu dinga samun kuɗi a kowane lokaci. Za ku samu link na wannan website din a cikin comment section ko a cikin bio ko a cikin description din wannan video, sannan bayan kun taba kuma zai bude kamar haka. So a nan gurin abin da kun yi shine za ku sa phone number ɗinku a nan gurin ga. A nan gurin sai ku sa password, sai ku ƙara sa password a nan gurin ga. Sai ku yi scrolling ƙasa, sai ku taba nan gurin register. Da account kwara daya idan kai linkin din shi a cikin wannan website din zaka iya samun daga 3,000 har zuwa 5,000 a kullun a cikin wannan website din. Wanda insha Allah zan muna bayani yadda mu fahimci da mu aiki da shi mu dinga samun kuɗi a kowane lokaci. So bayan kai sign up account ɗinka ya bude kamar haka, ana yin low well, ana yin check in, sannan kuma ana yin inviting din mutane, ana samun kuɗi a cikin wannan website din. Amma abin da ka fara yi first a nan gurin shine ana yin linkin WhatsApp, ana tura message, ana samun kuɗi. Sannan akwai linkin WhatsApp inda in kai linkin zai dinga tura message da kanshi. Akwai kuma wanda in kai linkin zaka dinga tura message da kanka, wanda ana samun point kwara 150 don message kwara daya, wanda kenan a kullum mutum tura message da yawa zai dinga samun kuɗi da yawa wanda zai dinga yin withdrawing a cikin wannan website din. So a nan gurin abin da kai shine zaka taba nan gurin start tax, a nan gurin gashi nan gurin automatic integral tax gashi nan gurin ga wurin na biyu din nan sai ka taba nan gurin start tax. So da zarar ka taba shi ya bude zai kawo ka a nan gurin ga, inda a nan gurin ga abin da zaka yi shine zaka taba nan gurin sai ka select in country ɗinka, idan Najeriya ne sai ka zabe shi a nan gurin ga. Sannan a nan gurin ga sai ka sa phone number ɗinka sai ka taɓa nan gurin get verification code. Za su baka wasu codes a nan gurin ga wa'anda ka yi copy saboda ka je ka yi linkin WhatsApp ɗinka a cikin wannan website ɗin. Wanda bai san da ake linkin WhatsApp ba, da ka shigo a cikin WhatsApp ɗinka za ka taɓa wa'annan dots ɗin guda 3 sai ka taɓa su. Da zarar ka taɓa su za ka taɓa nan gurin link diverse gashi nan a nan gurin sai ka taɓa shi. Da zarar ka taɓa shi sai ka taɓa nan gurin link a diverse gashi nan gurin sai ka taɓa shi ma. Sai ka taɓa nan gurin use mobile data. Sai ka sa password ko kuma fingerprint na wayarka saboda ya bude. So da zarar ya bude zaka taba nan gurin link with phone number instead gashi nan kasa gaba ɗaya sai ka taba shi. Da zarar ka taba shi zai kawo ka a nan gurin ga, inda a nan gurin ne zaka sa wa'annan codes din da suka baka a nan gurin ga. Da ka saka wa'annan codes din shikenan zai yi saving, shikenan kai linkin WhatsApp ɗinka a cikin wannan website din. Sai kai minimizing sai ka dawo a cikin wannan website din. Da kai minimizing ka dawo a nan gurin ga sun goro maka WhatsApp inda kai linkin gaba ɗaya a nan gurin ga. Idan kai linkin WhatsApp 10 ne za ka gane su a nan gurin ga. In kai linkin WhatsApp 20 ne za ka gane su a nan gurin ga. Ko da wasu nawa kai linki a cikin wannan website din za ka gaba ɗaya sun fito a nan gurin ga, wanda za ka dinga zuwa kana tura message duk bayan minti 10 ko kuma minti 20. Kana tura message kana samun point yana taruwa a cikin balance ɗinka. Kana tura message kana tara point yana taruwa a balance ɗinka. Wanda idan ka dawo a nan gurin ga yadda ake yin withdrawing shine idan ka tara kuɗi sun kai minimum withdrawing kana son kai withdrawing zuwa cikin account ɗinka za ka taɓa nan gurin account withdraw ɗin nan sai ka taɓa shi. Da zarar ka taɓa shi ya buɗe za ka mai da shi nan gehen wurin Najeriya gashi nan wurin Najeriya sai ka taɓa shi. Da ya dawo gehen wurin Najeriya sun baka dama kai adin na bankin ka, sannan kun ga sun guro muna maximum withdraw amount, kun ga sun guro muna minus 200 point suke cirewa charges, sannan minimum withdrawing shine point kwara 1000. Kuma kenan da ka tara point kwara 1200 za ka yi withdrawing kuɗin ka zuwa cikin account ɗinka instantly. Sannan a kullum ana yin withdraw ne so 3 a cikin wannan website ɗin. Yanzu anan gurin da kana son kai adin bankin ka za ka taɓa nan gurin add bank account gashi nan anan gurin sai ka taɓa shi. Da ka taɓa wurin add bank account za ka taɓa nan gurin gashi nan na farin nan wurin is using bank sai ka taɓa shi. Sai ka zaɓi account ɗinka idan Opay ne ko Palmpay ko Access Bank sai ka zaɓa. So anan gurin nan ne zaka sa account number ɗinka, nan kuma payer ne, nan kuma sunanka, nan kuma sai ka sa login password na wannan website ɗin naka. Nan kuma sai ka sa phone number ɗinka wanda kake amfani da shi. Sai ka taɓa nan gurin confirm. Da kai confirming kuma shikenan account ɗinka za ka ga ya hau a nan gurin ga. A kowane lokaci za ka yi withdrawing sai dai kai ka sa amount ka danna wurin confirming sun tura maka withdrawing ka zuwa cikin account ɗinka instantly. Sannan abin burgewa shine idan kai withdrawing gaba ɗaya bai ɗaukar ko minti ɗaya suke tura maka withdraw ɗinka. Sometimes ma kana withdrawing yake sauka instantly, wani bi ko minti ɗaya bai ɗauka sun tura maka withdraw ɗinka zuwa cikin account ɗinka. Sannan kamar yadda muku bayani idan ka shigo nan gurin tax akwai option ne guda biyu. Idan kai linkin WhatsApp ta wannan gefen ɗin su sun dinga tura message da kansu wanda za ka dinga samun point da yawa duk bayan awa ɗaya sun dinga tara maka point a cikin wannan website ɗin naka. Idan kuma kai linkin WhatsApp ta wannan na biyu ɗin nan za ka dinga message ne da kanka kana samun point wanda in ya kai minimum withdrawing za ka yi withdrawing zuwa cikin account ɗinka. So abin da duk mutum bai gani ba sai ya kuma tambaye ni saboda samun ƙarin bayani akan yadda yake aiki da yadda kun samu kuɗi a cikin shi duka a hanya mai sauki. Sannan bayan kun yi linkin WhatsApp ana zuwa a nan gurin ga ana yin low well ana samun point, sannan kuma ana yin check in shi ma ana samun point, wanda gaba ɗaya hanyoyi ne na saurin tara point a cikin wannan website din a dinga samun kuɗi a cikin shi a kowane lokaci ana yin withdrawing. So kada ku yi wasa da shi saboda for sure ana samun kuɗi a cikin shi da yawa ana yin withdrawing. Saboda ni ma na samu kuɗi da yawa a cikin shi saboda ina yin linkin WhatsApp inda ake posting free numbers, wanda insha Allah an samu free numbers zan dinga posting a cikin group, wanda bai cikin group din mu sai ya samu yi joining saboda samun free numbers wanda kun tunga cin update na WhatsApp tax. Saboda a cikin wannan shekarar da muke ciki ta 2026 WhatsApp tax yana daga cikin update inda zai taimaka maka wurin samun kuɗi a kullun. Saboda shi inda kana da WhatsApp kai linkin ka dinga tura message zaka dinga samun point inda zaka dinga yin withdrawing a kowane lokaci. Wannan shine ubangiji Allah ya samu dace. Abin da mutum bai gane ba
sai kuma ta tambaye ni saboda ƙarin bayani akan wannan website din. Wannan shine, sannan ku join group mu saboda samun updates a kowane lokaci. Ubangiji Allah ya samu dace.